نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da tafsirinmu na alqur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, wata ramadan, bayan Allah ya kaddara mana azumi 20 mun shiga daren 21 daren laraba a hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan wata na ramadan daga makka zuwa madina 1444 tazo daidai da daren 12 ga watar 4 watar April miladiya shekara 2023. Muna nan a cikin aya ta 100 cicif aran mazai karanto mana daga fadin Allah madaukakin sarki ورفع أبويه على العرش وخر له سجدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفع أبويه على العرش وخر له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون جزاك الله خيرا يا عزاب أقول جاراني بارك الله فيكم أبنجي تعالى ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين وانا اتجه آية تدري لدي آية تدري من كمل فسر شجيع ورفع أبو وقال يا أبتي هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي جاء مي بياني مي أكي نفي الشيطان ياشغط كاننسا دعين وانسا يزغا إن ربي لطيف لما يشاء كان يتوى أبنججنا مي توسييني غوان ديسو كوغا أبن ديسو wanda muka ce duk wayanda suke cikin kissa suratu yusuf an nuna Allah ya tausaya musu kanoki baba annabi yusuf Allah ya tausaya masa duk da dade wanda aka yi ba su hadu da yusuf ba sun zo sun hadu kaga Allah ya tausaya masa Allah ya tausaya annabi yusuf ya hada shi da baban shi da yan uwan shi Allah ya tausaya yan uwan yusuf sun tuba ya karba Allah ya tausaya wa matar Azizu Misra da ta yi masa sharri ta zo ta gane kurenta ta tuba mutanen Misra Allah ya tausaya musu kafin a shiga shekarar yunwa sarki mafarki Allah ya kaddara annabi Yusuf ya fassara musu ma'anar mafarkin kuma aka dau matakin da ya dace kafin a shiga lokacin wahalar hatsin kuma annabi yusuf alaihi salam ya zama sheke kula da rabon hatsin yadda ba wanda ya tagayyarar da aka yi tsammani to kaga ya nuna tausayin Allah tausayin Allah har da jariri a cikin mahaifiyarsa Allah ya tausaya masa karansa ta ina kai yanzu a waje kake da fanka amma kana jin zafi shi yana cikin uwa amma yana shakan iskar sa kuma har a haiho shi lafiya kaga lalle ubangiji na mai tausayi ne ga duk abin da yaso innahu huwal alimul hakim lalle shi Allah masani ne ko mai hikima masani ne game da halin kunci da bakin cikin da annabi yaqub ya tsinci kansa a ciki a tsawon shekarun nan Allah ya san halin da yake ciki hakim Allah ko mai hikima ne ko mai hukunci ne ya san hikimar sa na jefa yaqub wannan halin dan ya bi gwadabin kakansa da ya tsinci kansa cikin jarabawa don waye baban annabi yaqub ishaq waye kaka annabi yaqub ibrahim shi ma
ya shiga hali na tausayi tunda shi ma an taba cewa ya yanka dan sa shi ko wannan an raba shi da dan sa saboda haka Allah ya san me yasa wani hali annabi yaqub ya shiga ciki kuma ya san hikimar da yasa ya jefa shi cikin wannan halin hikimar ya jarrabe shi hikimar ya yawai taladin shi sai na biyu Allah ya san halin da annabi Yusuf ya shiga na an jefa shi rijiya wanda bai bayyana ruwa baban shi ga inda yake ba Allah ya san me yasa ya haka akwai hikima ya raba shi da baban ya kai shi kasuwan bayi ya kai sa bauta a wani gida ya kai sa prison wanda prison din yafi muni sallar zaman sa prison kuma ya saba da wani wanda ya fassara wa mafarki wanda wannan din yayi sallar fitansa daga cikin prison din kana iya mallakar abu Allah ya ga abin nan fa amfanin sa yafi karfinka sai an raba shi da kai yanzu da annabi Yusuf alaihi salam bai bar garin su ba ba zai fada rijiya ba da bai fada rijiya ba ba za a tsince shi ba da ba a tsince shi ba da ba za a kai shi kasuwan bayi ba da ba a kai shi kasuwan bayi ba da ba za a saye shi ba da ba a saye shi ba ba zai zauna a gidan Azizu Misra ba da bai zauna a gidan Azizu Misra ba da bai je kurkuku ba sannan ko kwata-kwata da annabi Yusuf bai taka Misra ba akwai bala'i na yunwa mai yiwa babban abin da yasa Allah ya pushin din annabi Yusuf hikimar da yasa ya yi pushin dinsa zuwa ga Misra shine ya je ya juwo mafarki a can wanda fassararsa za a yi wahalan abinci ya fassara a basa kujerar a ɗau mataki an fahimta to haka rayuwa yake shi yasa da yawa za ga wani yana rayuwa ba inda aka haife shi ba don komai da sila yanzu da za a ce kowa inda aka haife sa ba zai bar wurin nan ba to da duk gwamnonin Najeriya nan za su koma ƙauyensu ba wanda zai zama gwamna da su Buhari duk za su dawo daura da tukur buratai a zamaninsa da bai bar buratan ba amma da zaran kaga Allah ya kaddara abu sai mutum ya gusa daga wuri zuwa wuri daga can zuwa can shi yasa ubangiji na in ji shi al-ali masani ne al-hakim kuma Allah mai hikima ne duk abubuwan da ya yi a wannan sura akwai hikimar su rabbi kad ataitani minal mulki ya ubangiji na kada haƙiƙa ataitani haƙiƙa ka bani minal mulki daga mulki wa allamtani kuma ka ilmantar da ni min ta'wilil ahadith daga fassarar mafarki ko fassarar mafarkai malamai suka ce malaman sira suka ce da annabi yaqub alaihi salam ya baro garinsa ko Falastin ko ina shi da iyalansa da danginsa na kusa da nesa da na nesa suka dawo Misra da zama karkashin kirar da annabi Yusuf ya ce wa'atuni bi ahlikum ajma'in ku zo min da familin ku gaba daya to da ya dawo Misra da zama ya zauna cikin daula da gata da ladabin ɗa wanda babu irinsa yawa a duniya da kyautatawar ɗa
wanda babu irin sa duniya don ba sai an ga maka ba annabin alayya wannan family sun rayu a Misr bayan sun bar kauye cikin farin ciki da wadata da annashuwa ga annabi Yusuf yana da'awa a Misra ga annabi Yaqub yana da'awa ga sunan su ne da gwamnati hade da gwamnati ba sai an gaya maka ba irin ci gaban da addini zai samu a lokacin na musulunci da rayuwa na kyautatawa na inna ma'al usri yusra lalle tsanani yana tare da sauki duk wahalhalun da annabi Yaqub ya shiga da bakin cikin rabuwa da dansa ga yau an hadu ana sake sabon rayuwa sabo fil shekara nawa annabi Yaqub alaihi salam yayi bayan dawowar sa Misra kafiyarsu ba aya ko hadisi amma malaman sira sun tattauna akwai wayanda suka ce aqama yaqub ba'da qudumihi misra 24 sana annabi yaqub ma fi annabi yusuf bayan ya kaura ya da misra ya zauna shekaru 24 yayi a misra a gefen dansa annabi yusuf shekara 24 kafin nan daga baya raye halinsa yayin da wasu malamai suka ce 17 sana fi ahna'i aish ya kara shekara 17 ne cikin mafi kwanciyar hankali na rayuwa rayuwar da ba bakin ciki ba bacin rai ba wahala ba yunwa an gane ko yayin da mutuwa ya halarto Yaqub alaihi salam yadda nake hikaito muku daga Zadul Masir fi ilmi tafsir na Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala da mutuwa yazo masa wasu malaman sira suka ce sai ya bada wasiya wa ɗansa Yusuf a dauke sa zuwa Sham a binne shi a can Sham wajen kabarin babansa annabi Ishaq don annabi Yaqub babansa annabi Ishaq kenan kakan annabi Yusuf in hakan ta inganta ta tabbata sai ya zanto a shari'arsu an halatta daugawa daga wani gari zuwa wani gari amma mu a tamu shari'ar bai halatta a daugawa daga wani gari zuwa wani gari ba dan ya kuna da mara lafiya ya mutu a Gombe ko mutanen Bauchi ne abin da shi a Gombe ya mutu a Bauchi ko yan Gombe ne abin da shi a Bauchi shi yasa zaga jami'o'in waje cikin form da za su baka ka cika da sharuɗa in za ka yi karatu a ƙasar su a tabbata fa in ka mutu a ƙasar su ba za ce sai sun dau gawar ka sun kawo ƙasar ku ba za a binne ka ci ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana a dauki gawa daga wani gari a kawo shi wani gari domin inda ya mutu nan Allah ya zabar masa kabarin sa sai dai kuna iya dauka daga wani wuri zuwa wani wurin me yiwa ya mutu a kasar da su ba su ma yarda abin da wanda ba dan kasar su ba ai ba za ku kai shi kogi kada ya cinye shi ba sai ku dauka gawar sa ku nemi kawo shi inda ya dace haka nan ko ya mutu yankin ana binne gawa kwakulewa za a yi
kaga wannan ya zama lalura ko kuma annabi yaqub alaihi salam in kissar ya inganta ya bada wasiya kaisa sham daga misra abin ne shi tare da ba a jikin kabarin babansa annabi ishaq sai ya iya yiwa shi din hususiyar sa ce don annaba suna iya zama da me hususiyar su kaga wani abu an haramta wa sauran bayan Allah su ba haramta musu yadda zaga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure mata sama da hudu al'ummar sa an hana su yakan yi wisali alhali al'ummar sa an hana su wisali ko kuma mu ce in kissar ya inganta ya ce a je a binne shi a sham ai su annabawa dokar ma a binne su a inda ya mutu ya fi karfi akan namu da yanzu ni da kai kowanne mu yana iya mutuwa a garin biyu din to sai a kai sa makabartan biyu gefen gari tsakanin su da makabarta kilomita ɗaya ne kilomita biyu ne ai ana iya idan mutu ya mutu ba ya da abin ne shi a gidan shi ba sai a dauke shi a kai sa makabartar garin su kuna fahimtar zancen amma su annabawan Allah makabartar garin su ma ba za a kai su ba duk inda annabi ya fadi ya mutu to daidai wurin za ku tona masa kabari kawai za ku gusar da gawan sai ku tona kabari daidai wurin wannan kuma ba khususiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai ba duk annabawa ne da lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ana tunanin a wani makabarta za a tona kabari in ban manta ba ko sai na Abubakar ne Siddiq ko kuma abu abdurrahman abu ubaida amir ibn al-jarrah radiyallahu an amma na fi ganin sai na Abubakar ko wani abaka mace haka ɗayan su yake cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam yace kar a binne annabi sai a inda annabi yame ya mutu to shi yasa yaro yana kan gado a ɗakin ummuna Aisha sai aka kawar da gadon sai aka tona kabari a wajen kun fahimta sai na Abubakar ya jawo ƴarsa ana binne annabi sai ya jawo ƴar Aisha ta ce ba kwanakin ba kin zo kin ce min ki mafarki kin ga taurari uku sun fada cikin ɗakin ko ki ko don ta taba mafarki ta ga taurari uku a mafarki sun fada ɗakinta sai ta ce kware kuwa baba to kenan ga hadha ta'wilu ru'yaki min qablika ke ma ga fassarar mafarkin ki wannan taura wannan annabin da aka binne annabi da aka binne a kabarin a ɗakin ki tunda nan ya mutu to shine tauraron fa shine mafi hasken tauraron to da babanta ya rasu sai ta ce a binne baban a gefen annabi sallallahu alaihi wasallam ɗakin ta ne to kun ga baban ya rasu ita ta gane karatun tauraro na biyu kenan ya faru fajwa filin da ya rage a ɗakin don ta tare ta bar ɗakin fili ne na kabarin mutum ɗaya ya rage da sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda yake sallar asuba Abu Lu'lu'at al-Majusi ya zo ya caka masa wuƙa mai kunnuwa ya caka masa sau uku ya zaro hanjinsa waje sayyidina Umar ya zube in ban manta ba Abu Ubaida ya ƙara shalimancin daga jajjarun surori sayyidina Umar ya ce a amsikuni kai usalli li'annahu la hadza fil islam li ahadin adaa as-salah ku rike ni in sallah
dan babu rabo a musulunci ga wanda ya tauye sallah ya salla da hanjinsa hannu yace a rike shi ya tsaye aka zo aka kwantar da shi baya idan da sallah yace a janye shimfidi a kwantar da shi a ƙasa yace ni waye yace a kwantar da ni a ƙasa kaina da gemuna ya gogi ƙasa la'alla Allah zai kalle ni a wannan halin ya ji tausayina kaji bayin Allah sai ya sa a cikin wasiyar da ya bayar sai ya ce in ya mutu in an kimtsa gawar shi an sallaci gawar in an dauka a taho da shi aiwa ummuna Aisha sallama yar Abubakar matar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce Umar yana roƙon alfarmar a binne shi a gefin abokansa biyu Annabi da Abubakar aka yi haka aka zo wajen ummuna Aisha sai tace damu wannan filin da ya rage na so ni din in na mutu abin ne ne a wurin gefen babana da mijina amma tunda Umar ya roƙa na bashi sai aka binne Umar a gefen Abubakar kaga sai ɗakin ya cika kaga taurari uku da ta yi mafarkin gasunan sun fada muhallin shayin me ya kawo kaburburansu wajen annabi ne a wurin ya mutu to a ce annabi Yaqub ya mutu a misra an ɗau gawarsa an ji an binne tare da kakansa babansa a sham kuma annabi ya ce su annabawa ba a binne su sai a inda suka mutu to kaga wannan ba za mu ɗauki wannan kissar da ya kawo na wasicin ba sai dai mu ce in ma kissar ta inganta mai yiwuwa a rashin lafiyar ajali ne da ya ga ba na tashi ba ko ba haka ba sai shi annabi Yaqub din ya ba wa Yusuf ya gaya Yusuf a ɗauke shi a kaisa can sham ko ba haka ba ya ƙarasa jinyarsa da lahdatuhul akhira ƙarshen rayuwarsa ya mutu a wajen don a binne shi a wajen sai aka yi haka annabi Yaqub alaihi salam akwai malaman da suka ce ya rasu shekarunsa 147 an gane ko shekarunsa 147 a wannan hasashen malaman sira ne mai yiwuwa ya inganta mai yiwuwa bai inganta ba mai yiwuwa sama da haka ko ƙasa da haka ko daidai da haka bayan rasuwar baban da binne baban thumma inna yusuf taqa ila aljanna yani ishtaqa ila aljanna sai annabi yusuf ya yi shauƙin aljanna aljanna ko ba za ka shiga ba sai ka mutu wa alima anna ad-dunya la tadum ya san duniya ba za ta dawwama ba yanda baban nasa ya rasu aka je aka binne shi ya san shi ma watan wata rana zai rasu a je a binne shi an gane ko rasuwar babanka wasiƙa ce gare ka kai ma za ka mutu to shine kenan sai ga duniya ba za ta dawwama ba fatamanna al-maut sai yi burin mutuwa shi yasa ya yi wannan maganganu da addu'ar rabbi kad ataitani minal mulk ya Allah haƙiƙa ka bani daga mulki wa 'allamtani min tawilil ahadis kuma ka sanar da ni daga fassarar mafarkai fatirar samawati wal ard kai ne maƙagin sammai da ƙasai anta waliyyi fid dunya wal akhirah kai ne majibincin lamari na duniya da lahira tawaffani musliman
والهجن بالصالحين يا الله ككربي رايواتا انا مسلم كحداني دا صالحي الجنة انا قامك السلب دي سايهاك كنن انه اشتاق الى الجنة بعد موت ابي فسأل الله الموت لأن المؤمن لا يدخل الجنة إلا بعد موته يبقى يموت فرصة أنقاني كو حكا سكتشي ياي بوري متواني يوانا عبد الله ابن عباس باهي ابن الجوزي يكا وانا مغانا سيكا مغانا ابن عباس دكتادا الصدوسي يتشي ولم يتمنى الموت نبي قبله babu wani annabi before yusuf wanda ya buri mutuwar babu shi annabi yusuf shi ya roki mutuwa yace tawaffani muslim amma duk annabawan allah ba wanda ya burin wannan mutuwa sai shi an gane ko duk da yace qablahu kafin shi in kafin shi ne za mu yi mu ce kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya buri mutuwa inda ummuna aisha tace tayi wa annabi aswaki daga mutu yanzu ko a dan kara maka ashe lokacin an ce ya zabi zama a duniya ko a karbiransa ya hadu da tawaga mafiya daukaka aljanna sai ya ce tawaga mafiya daukaka to kaga hakan tabbas ya faru da annabi sallallahu alaihi wasallam in mun ce babu annabin da ya buri mutuwa kafin yusuf sai a ce to kafin sa aka ce amma me yiwa bayan sa gashi nan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya buri mutuwa shi annabi yusuf bai so mutuwa ba abuna annabi isa bai so mutuwa ba aka tafi sama da shi annabi musa alaihi salam ko ya so mutuwa ka duk sun zo bayan yusuf don hadisin da ya zo sahihi allah ya turo mala'ikan mutuwa ya zo wajen annabi musa don ya bashi zaɓi an gane ko wannan wanne ke nan ana wura don ba su zaɓi an gane yawwa don ba su zaɓi sai ya zo a siffar mutum domin littafin lam'atul itiqad sai annabi musa ya fare shi don ya ɗauka mutum ne ya shigo masa gida ba izini hadisin da tsantsayinsa ƙarshe mala'ikan mutuwa ya zo wajen allah ya ce ka turo ni wajen bawa da yake ƙin mutuwa har ya zabga min mari sai allah ya ce wa annabi musa ya tura mala'ikan same shi a waje ka ce masa kai mala'ikan mutuwa ne ya mara ka ce masa in ji allah tunda baya son mutuwa yanzu ya sa hannunsa ya damƙi bujimin gidansa adadin gashin da ya damƙa adadin rayuwar da zai kafi ya mutu mala'ikan mutuwa ya zo ya ga annabi musa sai annabi musa ya ce to idan shekarun sun ƙare fa adadin gashi sai ka ce za ka mutu sai ya ce ina amfanin baɗi ba rai ai zara baya barin dami sai ya ce a ɗauke ni yanzu a kai ni wuri kaza in an je daidai wurin tsakanina da ƙasa mai tsarki ko gari mai tsarki ya jefa dutse zai shiga sai kai mala'ikan rai ka karbi raina a wajen kaga don a inda suka mutu ake binne su to aka kai shi aka karbi ransa aka binne shi har annabi yake cewa sahabbai baya ba da wannan labarin da na gaya muku sai ya ce da ina wurin da na nuna muku kabarin annabi musan inda kafibin ahmar a wajen wani shurin kasa ja wajen wuri lima jan lima to kaga anan shi ma annabi musa ya yi burin mai mutuwa
tunda an ba su shekaru yace a'a a karbire shi yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rafiq al-a'la zamu yi mu ce su masu yin burin mutuwa zamu yi mu ce a'a zabi su aka ba su ai annabi sallallahu alaihi wasallam an ce a daga masa kafa ci gaba da rayuwa ko kuma a karbiransa ya dudda tawaga mafi daukaka sai ce a karbiransa kuma zabi aka ba shi ya zaba annabi musa shi ma mala'ika ya je karbar ya zuba masa mali sai ya zo aka ce to tunda baya so yanzu a bari nan gaba sai ce to ina amfanin bari bare a karbiransa amma annabi yusuf din ba wani zabi sai mu dawo mu yi tafsirin wannan ayar rabbi kad ataitani min al-mulk ya ubangiji hakika ka bani daga mulki sai ya amfana da kalmar rab ya rab wakili he ya rab wanda yana daga cikin lafazin addu'a amfani da rabba rabbun ko rabbana nan yusuf rabbi kad ataitani min al-mulk Allah ya kira kansa da rab a wurare da yawa alhamdulillahi rabbil alamin qul a'udhu bi rabbi annas qul a'udhu bi rabbi al-falaq rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman la yamlikuna rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabil li ibadatihi hal ta'lamu lahu samia rabbi musa wa harun rabbi haruna wa musa kuma rabbana yazo ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة سيء النبي يوسف يأي أن بأن كلمة رب ربوبية كما يا الله وند شي كد يا حليتشيني ما وند يتيا شي حليتا تا داعي رب كد يتعلى وجان حليتا توحيد الربوبية أنغاني كوشتا كقول أعوذ برب الناس shi ya kadaito wajen halittar mutane bi rabbil falaq shi ya halitta ya kadaito wajen halittar dare rabbus samawati wal ard shi ya halitta ya kadaito wajen halittar sammai da kasai don rabbu yana tabbatar da tauhidin rububiyya rububiyya kuma jinginawa Allah kadaici wajen shi ya halicci wannan halittar ba wanda ya taya shi Allah ne ya halicce ka ba a ce kanka wani yayi kafar ka Allah yayi ba duk shi yayi ka alhamdulillah rabbil alamin an gane ku ala fir'auna wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi an gane ku to shi yasa anan yayi amfani da kalmar rabb rabbi ya ubangiji na wanda ya kadaita wajen halitta ta da halitta dukkanin halitta wahayin farko Allah ya fara karanta da tauhidin rububiyya ce wahayin farko mai aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a suratul mai alaq shine ikra ikra yi karatu akwai tauhidi a wajen babu bismi rabbika ba ce bismillahi ba dan da an ce bismillah da sunan Allah Allahu shine Allah wanda ya kadaita da abauta masa tauhidul uluhiyya sai aka ce bismi rabbika tauhidur rububiyya sai aka jingina ma alladhi khalaq wanda ya halitta kaga an fara masa wahayin farko da sunan Allah da yake nuna kadaituwarsa wajen halitta kenan kamar rabbi ya ubangiji wanda shi ya kadaita wajen halitta na da dukkan halittu wannan yana cikin rububiyya kuma shi yake ba da mulki yana cikin rububiyya rabbi ya ubangiji kad ataitani min al-mulki kad tabbas hakika ataitani min al-mulki ka bani daga mulki yayi amfani da ladabi ba kadan ba dan yayi amfani
da saukar da kansa daidai lokaci dan sun ci mulki jiniya take rudan su an gane ko convoy suke rudan su suna tafiya motoci 30 50 dari suke rudan su daidai lokacin da suka samu mulki jami'an tsaro da suke take musu baya da mapol mapol da sojoji suke rudan su a ce ya zan first ladies matar sa ma matar sa first ladies shi a ce shine first citizen yana jin shi wani ne alhali shi ba kowa bane sai amfani da karfin mulki sai ce duk wanda ya taba gwamnati gwamnati za ta taka shi ka yadi bi gadara ku to annabi yusuf bai zama irin wannan ja'irin ba bai zama irin wannan butulun ba bai ce ai ko sau dari aka yi zabe mu ne za mu ci ba kaza wasu yan siyasa haka suke yi daidai lokacin da ya samu mulki ya tumbatsa ya shahara ya samu annabta ya samu ilimi bugu da ƙari ga kyau sai bai rudu ba sai nuna wa Allah ai yadda nake buƙatar ka ada yanzu ma nafi buƙatar ka sama da yanda nake buƙatar ka ada ya Allah ga ƙoƙon barana ina kwankwasa maka kofa dan in yabe ka in jinjina maka kuma in gode maka kuma in roƙi alfarma rabbi ya ubangiji kat tabbas haƙiƙa bana musu kat tabbas haƙiƙa a taita ne kai ka bani min al-mulki daga mulki ku dubi ladabi a cikin kalmar ladabin da yazo a cikin kalmar bai ce rabbi kad ataitani al-mulka sai ka min al-mulki wani bangare na guntun mulki ka bani daga mulki ba wai cikakken mulki ka bani ba rabbi kad ataitani min al-mulk ya ubangiji hakika kai ka bani wani bangare daga mulki a wannan kalmar a wannan jumlar yana nuna maka kenan ba wanda yake samun mulki sai in Allah ne ya bashi juyin mulki yayi in Allah ya so juyin mulki ba zai juyu ba sai a harbe shi dan ai wayanda suka yi ta juyin yunkurin juyin mulkin bai nasara ba an harbe su an gane ku in zabe ne ma Allah ne ya baka in a zaben ma magudi kai magudin ba zai saka ci ba sai Allah ne ya baka kuma ba zai hana maka hisabi ba ka sauka hanya dan ka wulakanta ƙuri'ar talaka rabbi kad ataitani min al-mulki ya ubangiji haƙiƙa kai ka bani ba iyawana ba kai ka bani daga mulki in ba haka ba ni asuwa wanda ya taso a ƙauye tsohon wanda ya zauna a rijiya ya tsinci kansa a kasuwan bayi aka sayar da shi bawa tsohon fursuna ai kai ka bani wannan mulkin ko a mafarki ban taba tunanin zan samu wannan mulkin ba ubangiji ta'ala a suratu ali imrana ya faɗa shi yake bada mulki shi yasa sunansa ya zama malikin nas qul a'udhu bi rabbin nas ko malikin nas ko malikin nas ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin ko malki yawmiddin
ko maliki yaumiddin kaga wannan ya nuna shine cikakken mai mulki a kiyama duniya da lahira shine malikul mulk wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram shi kira kansa da malikal mulk a cikin suratu ali imran qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir qul kace da su ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam allahumma ya ubangiji malikal mulki kai ne mamallakin mulki malikal mulki kai ne mamallakin mulki yadda jam'iyyu suke sayar da form na takara kai form na nasara din duk yana wajenka tutul mulka man tasha wato kana bada mulki ga wanda ka so Sheikh Mubarak tutul mulka man tasha kana bada mulki ga wanda ka so tutul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha kana bada mulki ga wanda ka so ka karbe mulki daga hannun wanda ka so wani gwamnan wa'adi dai sai ka karba daga hannun shi yadda ka karba daga gwamnan Zamfara da yazo yana neman zarcewa ka ba sabon gwamna kamar Zamfara na masu tare sau da daya yake yadda anan Adamawa ka karba hannun Bindo da ya mulki daya ka ba Fintiri Fintiri kuma mai hula da Binani mai dan kwali suna nan yanzu suna menene zabe ya shiga wani gayabatul jubbi sai an maimaita a wani wuri tana ƙasa tana dabo za ga wani senator ya faɗi sabo ya zo wani reps ya faɗi wani sabo ya zo waye kwace a hannun tsohon Allah ne waye ba wa sabon Allah ne shine in an samu shi ya bayar in an faɗi shi ya kayar ayar yan siyasa sai magudi ya zo ya ja ayar ware kuwa malikal mulki ne amma in kai aringizo ba zai hana Allah ya tuhume ka ba dan yanzu idan ka je kai sata ko kai fashi ko kai kidnapping kai kudi ashe Allah ya rzuku man ya sha bi ghairi ya yana azurta wanda yaso yanzu ya azurta ka ai ya so ya azurta ka amma tunda ta hanyar haram ka nema sai ka ja ayar nan inna la yarzuqu man yasha bi ghairi sa ba zai ba ƙuri'ar talaka da ya sha ranan nan Allah zai tambaye ka shi yasa Allah ya ce shi yake ba da mulki ga wanda ya so yake karɓewa a hannu wanda ya so wato izu man tasha kana ƙarfafa wanda ka min Allah duk abin da kuke da shi na ni'ima ni'imar arziki ni'imar mulki ni'imar ilimi ni'imar ido ji gani sunsuna sauraro tafiya tsalle duk ni'imar da kake da shi fa min Allah daga Allah ne da ko wanda zaka yafi ka matsaya ma ba lafiya yafi ka matsaya amma ya makanci shi yasa ce rabbi kad ataitani min al-mulk ya Allah hakika ka bani daga mulki yayi ikrarin ni'imar da Allah ya bashi kuma ya kaskantar da kansa ka bani ba mulki gaba daya ba min al-mulki wani bangare ne na mulkin ka bani ba gaba daya ba ya yi amfani da rabbu ba wai mulkin kadai ba har da kyawu da annabta da duk abin da Allah ya bashi Allah ne ya bashi wa allamtani kuma ka ilmantar da ni min ta'wil al ahadith daga fassarar mafarkai kenan
shiyasa min dinnan tun na farko da na biyu malamai suka yi masa maganganu biyu wasu suka ce sila ce sila ce haka muqatile ce wasu suka ce tab'id tab'id ce kana in sila ce ya Allah haqiqa kai ka bani mulki in tab'idiyya ce ya Allah cikin annabawa ka hada mun abu biyu wanda baka hadawa wani annabi ba in kace yana nufi Allah ya ba sa mulki banda shi ba wanda ya mulki eh waye yawa muna tafsirin salat asr suratul naml yayi mulki ko ya roki Allah ya ba sa mulkin da la yan baghi li ahadin min ba'd duk da shi yazo bayin yusuf ne kam cikin annabawa annabi yusuf yana nufin ya Allah ni ka ware cikin annaba ka hada mun abu biyu abu na farko kad ataita ni min almulki ka bani daga mulki wa allamta ni min tawil alhadith ko ka bani daga fassarar mafarki yanzu annabi sulaiman yana mulki yayi mulki amma ya fassara mafarki to shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mafarki amma yayi mulki to sha annabi yusuf Allah ya hada masa kad ataita ni min almulki nabi ko wa allamta ni min tawil alhadith ka bani daga mulki kuma ka ilmantar da ni daga fassarar mafarkai ka kamar godiya ne wa Allah da ku tabbatar da ma bikum min ni'matin fa min Allah da nuna wa Allah yanzu ma nafi bukatar ka shi yasa ya ce rabbi kad ataita ni min almulk ya Allah haqiqa ka bani daga mulki wa allamta ni min tawil alhadith kuma ka sanar da ni daga fassarar mafarkai shin wayannan abubuwa guda biyu da annabi yusuf yayi ikrarin Allah ya ba su shin a surar surar ta nuna mana an ba su wayannan abubuwan bari mu duba yace mulki rabbi kad ataita ni min almulk Allah yace wa qala almaliku kaga mai mulki yace ituni bihi ku zo min da yusuf astakhlisu li nafsi zan kebance shi wa kai annabi yusuf yana zuwa yace innaka alyawma kai a yau ladaina a wajen makinun amin mun tabbatar da kai mun amince maka duk wani abu na mulkin kasar kana da hannu a ciki ko yace ij'alni ala khazain al-ard abasa mulkar tattalin arzikin kasa sai aka bashi har ma ala jawa kadhalika makkanna li yusuf fil ard yatabawwa'u minha har ma da aka zo ana cigiyar kwanun da ya bata qalu laqad alimtu ma jina li nusra fil ard wa gaba me suka ce ma za tafqidun qalu nafqidu suwa al malik muna cigiyar kwanun audin sarki waliman ja'a bi himlu ba'ir wa ana bihi za'i me nuna annabi yusuf yayi mulki wato ni bi ahlikum ajma'i ina gadan mulkin wa rafa'a bawaihi ala al'arsh ka karshen mulkin kenan kaga da yace rabbi kad ataita ni min almulki tabbas mun ga an ba sa mulkin a sura sura na biyu wa allamtani min tawil alhadith yace ka sanar da ni daga fassarar mafarkai a surar akwai inda ya nuna an sanar da shi daga fassarar mafarkai kware kuwa domin sura ya bude da mafarki iz qala yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahadaka ashara kawkaban wash shamsu wal qamar ra'aytu ni sajidi baba yace ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda inna shaytana lil insani aduwwun mubin wa kadhalika yajtabika rabbuka baba ai ba zai magana ba sai da wahayi tunda annabi ne annabi yaqub yace wa dansa yusuf Allah zai zabe ka wa yu'allimuka kuma zai ilmantar da kai
من تاويل الاحاديث دي daga fassarar mafarkai ko da lokacin annabi yusuf ba annabi ba amma baban annabi ne ba zai fadi wannan magana da son zuciya ba musamman abinda zai faru nan gaba wahayi ne Allah yace zai sanar da kai fassarar mafarkai kuma yazo ya sanar da shi ودخل معه السجن فتيان دون رنده يشغى كركوكو يشغى ده متى سابيو ليش إني أراني أعصر خمرا ليش إني مفركي إنا ينسيمي ني إنبي هو إنا ينجيا وقال الآخر إني أراني أحمل إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير من نينا غني أكينا إنا ركيدا faranti ko daro cike da waina tsuntsaye na ci nabbi ina bi tawli ka fassara mana mafarki inna naraka min al-mahsif ya fassara yace ya sahibai sijin amma ahadukuma fayaski rabbahu khamra wa amma al-akhar fayuslabu fataqulu at-tayru min ra's qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan yace wanda yayin mafarki yana dauke yana yin tsimi yana yin giya nan da kwana uku shugaban kasa zai yafe masa ya koma aikin sa na kuku a gidan shugaban kasa wanda yayin mafarkin kuma yana dauke da waina kansa tsuntsaye suna ci zai bincike a gane da gaskiya sawa sarki guba wanda shi mai matsin giyan ko sharri aka yi mishi za a zo a gice shi a ya fassara kuma abin da ya fada qudiyal amr kuma ya faru sannan mafarkin da ya fassara ya zama salafi tansa daga farzun wa qala al maliku inni ara sab'a baqaratin siman yaquluna sab naga shanu bakwai kaza kaza da aka zo aka tambayi yusuf yusuf ayi a shinde ku amti na fi sab'i baqara sai ta tazrauna sab'a sinina da'aban فما صدتم فضروه في سنبله كذا كذا ذاك يدا منا شكرا بكوي با مطلع بكوي كوبا غبا با روا كودي فسرا يا زما ديدي يا فسر ما فالكاي ارايوانسا سما ده دبو اما وندا سوره تو يوسف يا كامانا سامبر داغا تشكي اوكو ني بيو ابرزن داي هو انا سركي كاكينن وعلمتني من تاويل الاحاديث هكاني سبو داكا ربي قد آتيتني من الملك من ساموشي ورفع أبويه على العرش وعلمتني من تأويل الأحاديث من فسراشي وذي الأمر الذي فيه تستفتيه صبر كاغا نئمر دا الله يباش بيجر من كي بس يجنجنا وعلا يكي جنجنا مسا يكي تشي يباسا ينا مسا بوديا سي حتى دا يبون فاطر السماوات والأرض wanda insha Allah shine karatunmu na gobe abinda muka faɗa na daidai Allah ya sa mu tarayya alada kuskure ko ko tuntume insha Allah ya fi mana Allah ya kabi ibadar mu ya gafarta mana kurakuran mu da gajiyawar mu ya zaunar da kasar mu lafiya jahar mu lafiya masarautar mu lafiya garin mu lafiya kuma muna dan sanarwa da shiga an shiga tahajjud inda hali tahajjud din a takaita zurga zurga kowa sai tahajjud a unguwar su ko ba haka ba domin mun yi zama na tsaro dazu duk da ana zaman lafiya ba wai akwai wata barazana ba amma a sake kiyayewa kwarai da gaske kuma za a ga masu patrol daya biyu amma ba cutar da mutane za su yi ba sai dai aga abubuwan da yake tafiya ya zanto ba wai wani ya fita tahajjud an shiga gidansa a masa sata ba saboda haka a sa ido kar bata gari su yi amfani da halin da muke ciki na sallah su je suna mana barna kai kuma ai ya kamata a ce mutane sun tafi sallah su samu natsuwa a gidajensu saboda haka duk wanda yake son talauci mara yankewa shine an je masallaci ya saci takalmin mutane wallahi zai talauci da ba zai rabu da shi ba ko
mutane su je sallah je ya wawushe musu gidaje saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu lafiya ya ba mu zaman lafiya duk wanda zai amfani da wannan lokaci mai albarka yayi tsiya to muna roƙon Allah manin sarki ya shiryar da shi kare yi in ba mai shiryawa ba Allah ya tona asirin sa sai mu tsaya ana akwai tambayoyi uku gobe zamu yi su insha Allah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم زوج عذابنا اللهم زوج عذابنا اللهم زوج عذابنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين